Basho MK TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Allah ka ba mu kuɗi mu bar kafinta. Rikici da mutane ya yawa. Amma wasu suna kiran. Salamu alaikum. Na ba shi kafinta. Na gida ba, ai ba shi kafinta ba nan. A'a. Ya za ka gaya mana? No. Ya ɗauku da yau kun ce in dawo gobe gashi auren da na ai aurenta ne, ai wannan aurenta za a yi karka damu, ai mai gida yana dawowa. Kaga in banda Allah ya sa ka ni gani nake ba maka bakai ne fa. Mai kai hakuri mai gida ne. To Allah ka sani wallahi tallahi ka gaya masa kaga gobe zan dawo Gobe za ka dawo. ko ai muna abuna ko in ba haka ba kaga ka san yadda ake boxing ha sai use da gargajin bo wallahi in na fara dukan sa ina masa bula wallahi nake gaya maka na lahira wallahi ai ba shi dan iska. We do keep quiet. Allah sun nuna muna kafinta ba. Karaka ci kayan wani. Dan gwari aboki na. Mu ba abocin ci bane. Mu ba ka kudi, mu ba ka katako, ba ka yi mu benci ba. Menene ya faru na benci namu? Kawai ka tsaya ka ji ka ga bancin ka hira na kare. Shekaran je hira na kare. Sai da na kare bancin ka hira na gobe komai da komai. Na kare bancin ka na kuwa da kira ka. Ya ta ba kaji na shiga gida in wanka ina hutuwa na gaba ɗaya awakin gidan ku sun ce bancin da ma. Na karabancin ka amma awakin gidan ku sun ce batin inda ba awakin kuma ne yana je na kashe akuya an biya ni amma da daga awakin gidan ku shi ke dan wani zuwan ga mai awakin gidan sun ce batin da na masa in ba wani da kai na biya ka hauka ake Awakin namu ya cinye benci wanda ka yi mu. awakin gidan ku sun ce batin Ka manta ka garba mu kudi ba. ni ba ka ta ko sai mun kawo da goji awakin gidanka ne sun cinye Akuya namu ya ci akuyan ka ya cinye mu da banci sai da baba mu ya ce kare mu ya aboci da bawo shi. ai da ma awakin sun ne mu ganye Sai da baba mu ya ce kare mu ya aboci da bawo shi akuya na ya ci katako Allah ya yi. zan kar Allah ya yi da. kawai sai ku duka da ƙarya